President daga yau insha Allah in Allah ya Allah shi ma shugaban kasa dadi Allah shi ma shugaban kasa dadi ga mai girma Allah ta aci Abubakar ya iso Allah shi ma shugaban kasa dadi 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 inda mai girma shugaban kasa ya iso inda da ke rakar shi ne da Allah Allah shi ba shi nasara albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka ba ka nasara don manzon Allah Allah sarki Allah shi ba ka nasara da ni Allah shi ba ka nasara da ni ga muna inda sun kai girma na wani gaban kasar Najeriya zai je wa Qur'ani ce da Allah Alhaji Atiku Abubakar this man inda mai girma shugaban kasa Alhaji Atiku zai jefa ƙuri'a shi da Allah. You have taken enough food. When this accident happened, so I don't know whether he's tired or boss, but I saw the accident clear shot. The people at the back, which they wound. The other person was wounded at the head here, so I don't know whether he can able to survive himself. So I'm just for help, and I'll come for help. Count some of them, but some of the senior officers followed them to Gogolada. That is what happened. Sorry. First lady.
Yes, I'm very impressed because I've seen how the people turn up. President daga yau insha Allah in Allah ya Allah shi ma shugaban kasa dadi Allah shi ma shugaban kasa dadi ga mai girma Allah ta a cikin Abubakar ya iso Allah shi ma shugaban kasa dadi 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 inda mai girma shugaban kasa ya iso tun da zai fara karshe da Allah Allah shi ba shi nasara albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka ba ka nasara don manzon Allah Allah sarki Allah shi ba ka nasara da ni Allah shi ba ka nasara da ni ga mu ne inda sun kai girma na wani shugaban kasar Najeriya zai je mu kuraka ce da Allah Alhaji Atiku Abubakar this man inda mai girma shugaban kasa Alhaji Atiku zai jefa kurka shi da Allah. You have taken enough food. Hey, that is not necessary. Hello, hello. Hey, it's not necessary. Stop that behind. Okon! Ó ti yá. Put your camera down now.